Kowa sai ki tsaya. Akwai canji kai magana. Sai alheri. Kowa da daga da amurna. A ina kawai ina son ganin su da baki ɗayan su. Idan kin san kina murna da wannan birthday na wannan yarinya ina son ganin kawai ga baki ɗaya. Ka kira ka ce Mr. Wakasha ya shiga ciki. Ina Mr. Wakasha? Ka ce Mr. Andy ya shiga ciki. Ina Mr. Andy? Ka ce Mrs. Fatima ta shiga ciki. Ina Mrs. Fatima? Ka ce Mrs. Christiana ta shiga. Mrs. Christiana? Mrs. Cecilia. Mrs. Cecilia? Mrs. Celestina. Ina Mrs. Celestina? Ai nan ba ina sa Mrs. ba ina Celestina. Ina Mrs. Priska. Sai dai kawai ce Celestina. Mrs. ta shiga ciki. Bai kamata in ce miki Mrs. ba. Kare kyawa kare kai. Ya kamata ku shigo mai abin da ya tara mu a gurin nan kafa a tafi garin gaba. Ko da mun baki ga yata bane. Bidiyon mu je zuwa sai lokacin da ta shirya. Kin shirya? Da Allah jama'a kowa ya miƙe tsaye. Da Allah kowa ya miƙe tsaye da Allah. Everybody stand up. Da Allah kowa ya miƙe tsaye. Da Allah everybody stand up. We need everybody to stand up. Allah ya bada ka rage ballewa da kyau. Yes. Ina zuwa bari shi bada. Aliyu, Bishop Haruna Babban Titi.
problem. Everybody stand up. Everybody stand up. I'm a Hausa person. I need to speak Hausa. Everybody stand up. Everybody stand up, please. Everybody stand up. Hey, DJ. So please. Speak anything where you feel speak. Hear me. Thank you, my sister. Thank you. So please, we need to sing for this lady. Allah ya kamata mu mata waka na birthday dinta ko ba haka bane. Ina kawayenta. Kuma akwai canji. Akwai canji. Kuma dole. Everybody come closer. Dan sake tufa. Ka cika sakewa da yawa. Ya kamata da Allah mu so let me count three. After the count of three. 3, 2, 1. To you, happy birthday to you. Happy birthday to you, Jenny. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you now, Jenny? How old are you now? Very long to you. Very long to you. Why to you, Jenny? Many why to you. Hip, hip, DJ was just like about what did it teach you? DJ, please give us the music. Anybody wants to pay money that is changed here? Let me change. I better pay
Thank you.